Assalamu alaikum guys, inshallah zan yi plantain mosa wato pufpuf na plantain ko in ce panke na plantain. So idan yau kuka fara kallon video na, kada ku manta ku subscribe to my YouTube channel, ku like and ku share in the family and friends. Let's get started. Da farko muna buƙatar 1 TSP na yeast, sai na zuba ruwan dumi kaɗan, sai na rufe na aje shi a gefe na kawo plantain ina da ta nuna ta nune, sai na yi mashin ɗinta. Bayan ta jijjigu ta yi mashin, sai na saka 1 cup of flour, na saka 1 tablespoon na sugar, na sa 0.5 TSP na salt, sai na saka tarugu kaɗan da ɗan garlic tukunna. Na kawo yeast ina ya dan yi proving, sai na zuba, sai na dan ƙara ruwa kaɗan, sai na jujjuya. To kun gani, kun gana jujjuya shi sosai, ga results ɗin da ya bada. Sai na ja shi gefe na rufe, kun ga bayan 20 minutes ga yanda yayi. Sai na zo na sa mai na a wuta, yayi zafi, ya fara shunci, na zo na fara zuzzubawa a hankali hankali har na gama gabaki ɗaya, kun gani. So shikenan yayi, sai a ci lafiya. Kada ku manta kuma ku yi following ina a Instagram at Self Marketing, ko kuma a TikTok at Self Mar, kuma ku yi subscribing to my YouTube channel at Self Marketing domin samun girke-girke na masu ƙayatarwa.